to ai nake gaya maka komai ina buƙatar a yi shi a daidai. Ko mai gari? Eh. Ai mai gari na garin na kaman ba mutane ne ba. A matsayina na mai garin ƙetare tun da na iso garin nan muke tafiya tare da kai. Naga har yanzu babu wanda ya zo. Salamu alaikum. Yawa. Lafiya lau sani yawa. To yawa. To an sa muku albarka. An sa muku albarka. Za ku yi albarka. Ko nan da shekara 10 ne dai kakku damu. Yawa yawa. Kana ji na wancan kwangilar da aka bayar za a yi. Yawa mai gari kwangilan nan magana kwangilan nan da kace za a bayar. Ba damuwa. Za a sayar da za a yi aiki. Ba damuwa za a kawo taraktoci. Ba damuwa na gaya maka taraktoci din nan za a kawo. Za a kawo su. Ba damuwa. Can ai gabashi akwai gonaki da yawa sosai. Salamu alaikum. Mama na suna barka ne. Awon lafiya. Ya gida ya aiki. An sa maka ya kokari. Lafiya lau. Ya mulki kuma. Lafiya lau fa. Ya hakuri da mu. Lafiya lau ba da Masha Allah. yawa an sa maka albarka. Gwanin da shekara 30 ne. Wane ne? Ai kuwa. Mu je. Kai dan gidan uban waye a garin nan? Me ka taka? Waye kai? Kai ka san ko ni waye? Kai ni fa da ganin ka fa kana shaye. Duk kashi ne duk cikin ka ko. Ciki na menene? Kuma karshe mutuwa za ka yi a rufe ka a ƙasa. Mai gari za ka gaya magana. Mai gari za ka gaya irin wannan maganar. Kuma kai ma mai kama da jirgin kiriya. Mai kwalmada ko don jiri. Kai ma da ya mutu tashi za ka yi gaba shi. To da yadda aka yi wannan yaron bai da Wannan yana shaye-shaye. Ni ba ma da ganin shi na sai ina ga yana shaye-shaye.